Akwai wani bidiyo da yake ta yawo a wata mata suna ta jin daɗi. Gawuna is going, gawuna is going, Abba is coming, Abba is coming. Ko menene gaskiyar wannan maganar? To jama'a, 'yan Kano sai su bamu labarin me yake faruwa a comment section. Allah sarki, an samu bidiyon wani mutumi da ya ba mutane fiye da 20,000 tausayi. Kar ku manta, kamar ko da yaushe, mu ci gaba da roƙonku ku danna mana subscribe, kuma ku yi liking bidiyon, kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Yanzu kuma za mu samu muku comment na mutane game da wannan mutumin. Wasu sun ji tausayi, wasu kuma suna ta neman inda yake saboda taimaka mai. Jan biro maganin dakikin yaro ya ce, may Allah help this man with better job than that one. Yana nufin Allah ya taimaki wannan bawan, Allah ya ba shi aikin da ya fi wannan kyau. Sai Jaffa Costa ya ce hustle, that is buge-buge kenan, neman na kai. Sai Nafisat Yaro ta ce gaskiya wannan abun bai yi min daɗi ba wallahi. I have money to help you, but Allah will surely send you a helper, insha Allah. So touching. Ta ce gaskiya ba ta ji daɗin wannan abun ba. Tana da kuɗin da za ta taimaka mai, amma Allah ya kawo mai wanda zai taimaka mai sosai. Sai kuma Ahmad Dan Baba ya ce, please waye san shi, I have a special gift for him, insha Allah. Allah ya rufa mana asiri. Sai kuma Nafi'u S Mode ya ce, please who knows this Baba please. Yana tambaya dan Allah waye san wannan baban. Sai kuma Salisu yana cewa please kun san shi. Sai kuma wannan tana cewa wallahi zuciya na ya karye da dan Allah, who know him, I want to help. Tana cewa waye san shi, tana so ta taimaka mai. Sai wannan Asma'u Ibrahim tana cewa I see my father in him. Allah sarki. Sai wannan Maryam Biyu tana cewa please let's join hands to help him, that is a haɗa hannu a taimaka wannan bawan Allah. To jama'a, gaskiya comment ɗin suna da yawa, amma za mu dakata a nan. Za mu sa muku bidiyon mata da suke murna akan Abba is coming, gawuna is going. Za ku ga yadda aka yi wannan. Gawuna is going, Abba is coming. Allah mun gode maka, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya wannan ranar Laraba ta zame mana ranar sa'a, ranar farin ciki. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Ya Allah, Allah mun gode maka. To da wannan muka zo da ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.